yanzu Allah magana salatul fati wani ya ce duk jawahirul ma'ani ba a ce wai salatul fati ta fi alqur'ani ba. yanzu bari mana tambaya, idan na zo na ce dala guda ɗaya, dala Amurka guda ɗaya daidai take da neran Najeriya 1,500, wane ne fona a ciki? ku ba na ansa mana. ashe dala ta fi kima, tunda dala ƙwaya ɗaya daidai take da naira 1,500. ba na buƙatar na ce dala ta fi naira, wannan bayanin na ya tabbatar min da cewa dala ta fi naira. to wannan salatul fatih malamin nasu ya faɗa, ya ce duk wanda ya faɗe ta sau ɗaya sai ya je lahira bai shiga aljanna ba, wai a ranar alkiyama ka riƙe kwalar mai ita kai rigima da shi. to ka gama zuwa baka shiga aljanna ba, wace rigima za ka tsaya? ai gwanda a yi ta anan ta ƙare, ba gwanda a yi ta anan ta ƙare ba. to sannan a ciki suka ce daidai take da ƙur'ani sau shida, daga baya suka ce daidai take da ƙur'ani sai 6,000. dan Allah nan an ce ta fi ƙur'ani ko ba ce ta fi alƙur'ani ba? an ce ta fi alƙur'ani. ka nuna cewa ga wata shari'a, ga wani abu a addini da ya fi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan matsayinsa kafirci. shi yasa za ku tuna karatunmu da ya wuce wanda mu ƙare ba, na ce babu wasu mutane na rantse da suke cikakkun makiya annabi sallallahu alaihi irin yan bid'a. wani muna koyar tare da shi sai ya ji haushi, sai turo min kilif din, ya ce malam wannan abin da kuke yi ba daidai bane, kaza kaza kaza, ya gama surutunsa. da na tayi sai na dinga tattaro inda yan ɗariƙa suke ce mana, su ce wahabiyawa, su ce salafiya, su ce yan izala, su ce ahlus sunna. to duk da su suke, mu ne wahabiyawa, mu ne yan izala, mu ne ahlus sunna, mu ne salafiya. to kun ce duk waɗannan makiya annabi ne. sai na tattara kilif kamar 5 zuwa 7 na tura masa, na ce su waɗannan daidai suka yi? to da haka sautin da zai turo min shine Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. lokacin da suke ce mana mu makiya annabi ne fa, ba mu yi abin da ya kama da ƙiyayya annabi ba, amma su suna yin abin da yake ƙiyayya ne ga annabi. amma mu sai mai domin shiru su ce mana makiya annabi. to shi sa daga yau in zan yi adiresin su da cewa su makiya annabi ne. me dalili? manzo Allah ya kawo salatul ibrahimiyya, kun kawo naku. manzo Allah ya kawo qur'ani, kun ce kuna da salatin da yafi so 6,000. yadda ake rufe ido a annabi biyayya, kuma ku rufe ido ku yaushe shehunan ku biyayya, har ma kuna ba wa shehunan naku matsayin da ba lalle bane ku ba wa annabawa ko ku ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. to wannan duka munafinci ne. kar kai duka abin da zai fitar da kai da addini. wallahi addinin gaskiya shine Allah ya ce, annabi ya ce, akan fahimtar sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'in. kuma hatta malaman da suke yawo suna cewa wai a haɗa kai. za a haɗa kai, amma akan me? kuna nufin haɗin kai dan faira ya ce shi Allah ne, ai shiru a kyale shi? dan shi'a ya ce sahabbai kafirai ne, ai shiru a kyale shi? wani yazo ya ce salatul fati ta fi qur'ani so 6,000, ai shiru a kyale shi? dan kalakato ya zagi hadisin annabi, ya zagi annabi, kuma a kyale shi a ce duka ai so ake a haɗa kai? idan za a haɗa kai, za a haɗa kai ne akan hablullahi, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. malamai suka ce hablullahi shine kalmar la ilaha illallah, shine al-islam, shine al-qur'an. akan wannan za a da kai, ne akan Allah ya ce, annabi ya ce. duk abin da kake yi wanda babu aya al-qur'ani, babu ingantaccen hadisi, to za a rushe shi, a tabbatar da abin da yake da aya ko hadisi, shi ma kuma akan fahimtar sahabbai da tabi'ai. in akan wannan dai za mu haɗa kai da kowane irin musulmi. amma in ba haka ba, lakum dinukum waliya din. ku ba hanyar ku mu buta mu. Allah ta'ala shirye da mu. kalladina min qablikum وأكثر أموالا
بخلاقكم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وكنتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون. نعم، wanda daga cikin malaman tafsiri ana kiransa az-zajjaj. Az-zajjaj yake cewa wannan kafir din ta zo a muhallin nasba, yace yadda ma'anar take wa'ada Allahu al-kuffara nar jahannama wa'adan kama wa'ada alladhina min qablikum, cewa Allah tabaraka wa ta'ala yayi wa kafirai alƙawarin narkon azaba, alƙawari kamar yadda suka yi wa waɗanda suka zo, kamar yadda Allah ya yi wa waɗanda suka zo kafin ku irin wannan alƙawarin. Kaga wannan me yake nuna ba? An yi wa kafirai alƙawarin wutar jahannama, su ma waɗanda da suka gabace mu suka kauce hanya, su ma an musu alƙawarin me? Wutar jahannama. Wasu daga cikin malamai kuma suka ce a'a, ma'anar aya ma'anarta shine fa'altum ka af'alil ladina min qablikum, kun yi irin abin da magabatan ku suka yi, ma'ana sun yi aiki kaza kuma kun zo kun yi irin wannan aiki. Wasu kuma daga cikin malaman tafsiri aka ce ma'anarsa shine antum kalladina min qablikum, ko din kun kasance kamar wanda suka zo kafin ku. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ingantacce daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, yake cewa wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, la tattabi'unna sunana ko sanana alladina min qablikum shibran bi shibrin, za ku bi hanyoyin magabatanku da suka bi gwargwadon kamun hannu, ɗani da ɗani, wa zira'in bi zira'in, gwargwadon yadda suka yi abu iyanan kuma iya wannan zira'in za ku yi, wa ba'an bi ba'in, gwargwadon yadda in suka yi abu gaba guda kuma haka za ku je ku yi, hatta law dakalu juhura dabbin la dakaltumuhu, da a ce za su kutsa su shiga cikin ramin damu kuma sai sun shiga, ma'ana duk abin da suka yi sai ku yi, sun yi ada ko kuma za ku yi a yanzu. Kanu wa man hum ya rasulullah, ahlul kitab, sahabbai suka ce su waye waɗannan ya ma'aikin Allah? su ne ahlul kitab. Manzo Allah ya ce faman, to in ba su ba sai wa? Ma'ana za ku bi hanyoyin ahlul kitab. Shin ana mana umarni ne bi hanyoyin ahlul kitab? A'a, duk abin da suka yi wanda ya saba shari'ar mu to ba za mu yi shi ba. In muka je muka yi shi kuma to wannan abin zai ja musu tashin, zai ja mana wato halaka kamar yadda ya halakar da su. Shi ne ma'anar kalladina min qablikum, kamar waɗanda suka zo kafin ku, kanu ashadda minkum quwwatan wa akthara amwalan wa aulada, sun fi ku ƙarfi, sannan bayan sun fi ku yawan dukiya, sannan sun fi ku yawan ƴaƴa. Wannan iya daga cikin abin da ke sa ɗan adam ya jara'a ya saba ma Allah, ya ga yana da ƙarfi, ya ga yana da dukiya, ya ga yana da yawan ƴaƴa. Ba shi sa wancan da ana bin sa bashi aka ce biya bai ce ka je lahira din a baka, ani na je lahira sai an ƙara min dukiya da ƴaƴa. A fara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada aqala al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahda. An gane? Allah ce fastamta'u bi khalaqihim, sai suka gwangwaje suka more bi khalaqihim da rabansu da abin da suka mallaka. Maimakon su tsaya su ba Allah da shi sai suka tsaya gwangwajewa. Allah ya ba su kuɗi sai suka tsaya morewa da gwangwajewa. Allah ya ba su ƴaƴa sai suka ringa alfahari da su, suna gwangwaje rayuwa da su. Allah ya ba su mulki sai suka ringa gwangwajewa ta hanyar mulki, su saci abin da suka ga dama, su ci abin da suka ga dama, su sha abin da suka ga dama. Wannan shine abin da ke faruwa. Fastamta'tum bi khalaqikum, kuma sai ga kun bi hanyar su, kun gwangwaje da abin da kuka mallaka, kun more da abin da aka ba ku. Raban naku maimakon ku abin da ya dace dai sai suka ku shiga hanyar gwangwajewa da morewa. Yasa wata ran za a ce da waɗansu azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha. Sai da dan gaban ku sun wuce, kun gwangwaje kun more. Falyawma zauna azabul hu, yau za a saka muku da azabar wulakanci saboda girman kan da kuka yi, saboda kuma saba ma Allah da kuke. To kuma fastamta'tum bi khalaqikum kama istamta'a alladhina min qablikum bi khalaqihim, kamar yadda
waɗanda suka gabace ku suka gwangwaje da rabansu da iya abin da Allah ya ba su, suka more suka gwangwaje kamar yadda suka yi ha kuma kai. Maimakon Allah maɗaukin sarki in ya halakar da waɗansu mutane sai ya kawo ku, Allah ya kawo ku ne don ya ga me za ku. Da Allah ya ce walaqad ahlakna alquruna min qablikum lamma zalamu وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا سيتي كذلك نجزي القوم المجرمين ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون الله يقول ولقد أهلكنا القرون من قبلكم من هلكت أن سكرنوني كافر أما لما ظلموا عند سكي زالين سكسابا مع الله وجاءتهم رسلهم بالبينات من زننس سنزو مسد حجوجي أما سكايتاس shine wa makanu li yu'minu bas kasance sun yi imani. Allah ce kadhalika najjal qaumal mujrimina, haka muke sa